muradi anil muradi baka gyala kowa ba muna yakini ya wuce raja'i rahama sa'i kai ke ba zato ne ba gani gare ka da hanzari ina kuka mai yaban ka ba za ka bar shi baya ba ba zan iya ba idan ka bar ni gause hakikanin komai naka ne ya bani ba idan ka duba cikin mu ko wajen mu ban yau alamomi ma da masu karfi ba yabo da so ku kare ni zuciyar nan gare ni ko dama ban faɗi da baki ba da ji da kallon lamarin gaban mu da baya ma ku ne ta koyi na gomba tudu na tsananin yawan azabar ya zama hu ga kwari aludan sadan ba a dufi zafin sannafin ka kunso ya zama sawabin a gare ni ya gurba da hanzari na taho da kasdakayi ina gaban ka ba za na dana kuka ba ashe rabon muna tare ne da samu cikin gidan ka ajal na sauka ba wai ba kai ne ka zan ummi garin da abi ka ce shigo duka ba zana kyala baya ba a kauna ba ƙara sanya samu sannan a ɗauke zahiri mu bar duba waɗansu na nema shigo bukata cikin ka kasan ban buƙaci kurum su ba ce ta ci karo da sunana hakan ta sa su suke ganin mu mun kwaba burin zikata bai yau kama da tawa ba yabo da so da kiɗa ban biyan garaya ba ina da kai ba zan rashin uba ba akan yaban ka na kan kwana ban yi bacci ba a kasa gane rabo gami da samu abinci ko ruwa ban ji dan nan ne ba ka tausaya bar ama ka ɗauki aikin na tabbata wannan bai ishe ka kallo ba a bani dama sannan a bana alfarma a wanga aikin ba za na juya baya ba abinda kuna shewa sani na zama da masu hijabai a yanda ne duba hakikanin komai kai kake ciki gausi sannan wajen ka ba za na bar sharu ba dabo kasa yaro ya kai ka tashi ka zan fitar numfashi ina ta da tuba da baibayin da kamun a wanga karni ban gane mai sona da masu kina ba duk wanda ke ta zuba idan niyyar nan kuna gani ba za ku bar ba idan akwai laifi wurin kanana a ƙara dubawa a ciki baki yake gausi da katuwar murya da sammakon ka na cimma ba da hali ba cikin misali shin ko kalili ka duba halin da nake ciki a bai bugu na numfashin kauna ka baki ga sukan yi ne in kun nufe mu ba ɗaya ba ka zama ƙiƙar yunkurin ibadar waje kake shehu ba ka bar ciki ba matsirata kake shehu kaga aikin ta yanda ya zo ba za ka juya baya ba ruwan dare gama duniya muradun kowa ya zo min kai laika ne a dai duba rage mataki na tafakkuri azaba yake ga masu kirawo kafarin mun tuba kasan kacin mulki farar giraza mafefaya duba nake na tuba a soka ne tsira sahibul wakati to gashi ni kuma ban san ina na doso ba macen da ke da ciki a radi gausu tafi ni jure yawan tafiya a cikin ka ba wai ba wuya na sha tun fari sha ne nan shehu ni ba kai mun kwalbar karatu ba ne ka zama mauni ka zama abi ta yako ba kai zana kai kuka ba a koda yaushe da na tuno ina son ka na kan dimauce ban faɗi da manufa ba jiri ya kan ɗauki ne in taraki gaban masoya ya zan ban ji sai gaban ka ba a taba tambaya ko ba kai wa wanda ya zo wajen kan gata ba wallahi ban taba binka da zato ba kana ganin kukan zuci ba ga fili ba idan ba kai tsayin da ka kaina ba barhama ba sabar ganin mu banza ba abinda ba kai tun fil azal gausi azal na kyale ban bida ga kowa ba a taimaka in ya safi da mu tsanani muna bidar haka yanzu shehu mun tuba duk wanda zuci take yi ma na duba ya zo a ɗauke mun na riga na tuba duk wani mai nema wajen ka ya samu in ya sako da bai san ina ka doso ba rugun tsumin da yake ciki ka saita wanda ke ya shewu karamin duba da kai nake tun kawo ta koyi na gause a san hakan tun ba halu da
ina ta shawagi a cikin katabas dare da siffa kaɗe su ba wuri ɗaya ba ciki da zafi gausi ku sanya yamun ina cikin wani hali da ban bukata ba wallahi ba farkon ne ba rayuwar nan ina tuno karshe ya ba zan yi kuka ba irin azabar da take ciki na duba farhama ba al'amarin nake wa kuka ba a rayuwata daga na tuno akwai ka nakan ji daɗi wallahi ba kalilan ba shiru alama ce ta yin bayani da jinkiri bai san ina ka doso ba ina da ɗin tasdiri ga wangar sashi da zuciya ta ban haɗa da kowa ba farhama na san dai afuwa gare ka ba za ka kasa jibin lamarina ba yawa da tarin ladduba da ba ne a duniyar nan ba zai misalta ko ɗaya ba a sanni gausi kafin na bai ce ka ba ma zani na uwa da ke a fili ba ina ta neman dace cikin yabanka wutar da kuna ba za ku kwada ko ɗaya ba a fara na mutu babu ni cikin aikin ka ce na tashi na je ba a fara cikin sila sanadi na ketare aikin waɗansu ba su sauran ɗan adam gamo da sado ba fa wanzuwa ce ba ajal mu gane wanzuwa akwai gaban aka ƙara shan bayani cikin karatun kafin shiga ce sabida na zaɓi na rayu a cikin ka waɗansu ke son kukan ba kire ne ba duhun jiki na gwamu sai da haske na gansu ɗaya ya kabarta ba nisa lalle halitta mai binta ya wahalta to gashi ta nuna halin akan mu tun da kai ka sani su da ne mazo ka ji Ahmad an yaye ba da duba hali ba wasu ka samun kuwar ka duta da yanne abinda duk zai raba hankali ba zan so ba a wanga yanayi da nake ciki hakika abin yana damun ranmu ba kalilan nakan ji wanta yin shawiya da ke ne ina cikin yin aikin ka ban zato ne ba abin da ke sa kukan garin mamakin wuta na ganta masaka waɗansu na ba idan na kai zancen gurin wani mu ta tabbatar ban ma fahimci komai ba idan ina jin labari ka gababanmu na kan yi kukan sa ba dalilan ba ya ce tijani idan na tumura sadatu da so da kaunar junan su ba kudin su ba da fari malam tijani zai misali da dinga kai ce kukan sa bai tsaye ya ce da shi kuka na mai kake ne ya ce da ni in na rayu ba kalilan ba ya ce akwai sabani yana zuwa da yawa ajal ka sanya ido ko ina ka je duba tijani karshen maganar ka in rike shiru ko ina sannan bai nufin karya ba abubuwan al'ajuba suna a nan tare wallahi ban da rashi na sakai ne ba ashe wuta muka kai mu fi zamani ina makaranta yayin yaban ka ba mai ba cikin da ya dauke rayuwar halitta da ya sifar ka ba za ta kaura suna ba abada azal an kulle duka kofofi zuwa da kai barhama ba da sabo ba abinda kai wallahi shogun gode duk da dai ba zai fado da baki na tawo cikin gaggawa malam tijanin ba kuma ba ban ga mai mani ba aka ba litta mai dubai da kuma bayan na tawo cikin gaggawa malam tijanin ba kuma ba ban ga mai nun ba aka ba litta mai dubai da kuma na tawo cikin gaggawa malam tijanin ba kuma ba ban ga mai mani ba aka fa alam yau Ahmad bai da kowa bayan